Allah nake ga. In dai har kana ji kamar ana kuka fa. Kai tunda kaga bebe na kuka akwai bala'i. Akwai bala'i. Mu je mai kukan uwan mu. Wani na ga da kwana abinci a hawa. A wajen. Ci abinci. Me faru? Hamisu, ya aka kuke kuka? Awar kishiyar kaka Hamisu. Kurma ma ya san mutuwa. Kurma ma ya san mutuwa. Ba da gudunma. Gudunmawa haike ba da ta Abin kuka. duniya biki ne mu ba da mu ma. A ya kamata mu ba da gudunmawa kuka. Mu ba da gudunmawa kuka. Baka ci abincin ba? Baka ci abincin ba?